Ta. Ga mu mun fito Allah ka ba mu sa'a. Allah ka sa. Salamu alaikum. Mama kayan miya yan gayu. A'a. Ai duk jihar nan a kewaya karanka ta kam ba nan na zo ɗibi kayan miya ba na jin daɗi. Barka da zuwa. Allah ne ke gaba. Ya gida. Lafiya lau. Ya iyali. Alhamdulillah. Mun goda. Ya kayan miya. Gashi mun fito. Yau ke ɗebo kayan miya sufa ka huska sun wani tamukewa sai ka ce huska ce amma haka suka so abinci. Wallahi tallahi. Ai gani ne in suka yi ja haka suka kusa bushewa sun fi ja a miya. Madalla. Sun fi daɗin miya. Na zo miki da wani albishir rabgegi. To. Wallahi. Ina mama. Gani. Ina fatan ke katin zabe. Gashi nan. Yawwa to abinda nake so da ke. Ni da nake da wanda nake so in kada ma ƙura'a. Ai dole in mallaki katin zabe na. Karke sa aljihu da magana nazo. Abinda nake so da ke. Katin nan muke so zaki ba mu. Za mu je za a ɗauki hoto kwafin ki. Za mu tura shi wani gari. Za a baki kuɗaɗe nan nazo da kuɗaɗe da zan baki. Ai ni da wani magana ka zo ma. Ni in baka katin zabe na? Ni. To na fasa an san katin zaben ba ni akwai wata namba da zan dubawa. Da na rubuce ta sai in baki sai in hada ki da 10,000. Allah wallahi. Wallahi tallahi 10,000 ta. Gobe sai dai aga tumatir, tattasai, tarugu, albasa ba dai aga shambo ba. Kanka ake ji. Ni ba zan ba da katin zabe na ba. Domin ni na san mahimmancin katin zabe. To wanda magana da na ce miki kirkewa za a yi, ai da muhimmanci cikin magana ga ko? Tabbi jam. Ni wa kauna ta kawo ni wurin ki. Na katin zabe ba? Ita to, ta baki da kaunan katin zabe ko? Shi ya kawo ka? Salamu alaikum. Ba zan bada ba. Salamu alaikum. Gwari. Allah sunni. Allah sarki gwari. Ai na kwana da ka kwana ne. To na kwana lafiya. To ma da lafiya. Ya kwai da kwane ko? To yau na zo ne da kai bani kayan miya in je in ci sokora. Gwari. Gwari mutanen gwari. Sannan ka. Gwari. Ai na ne ka samu mai hula jako haka. Kwastoma na ne. Allah saki ka bani kayan je da yanci. Ina ya gwari? Ke katin zabe ko? Kati zabe. Kati na dangwala aka zabe gwani. Ni ne zaka tambaya da shi ne na kwana da shi ne na tashi sama. Yawa. To zaki. Akwai jarin doya? Jarin doya ba muna da shi a gona ba. Akwai jarin burkutu? Burkutu kudu ne sai na sha burkutu yanzu ma da na sha. Yanzu zan baki naira 10,000. Ke haɗo da lalatar kadar naira 10,000. Ni ne zaka ba. Yanzu zan baki 10,000. A dai ni ne yau zan karbi 10,000 ba na so kayan miyan kaka ba shi. A'a. Gwari kai ya dirmiyar da ke. Katin zabe na sayi 10,000. Kul. Ban yadda ki siyar ba. Ni 10,000. Ni ban yadda ki siyar ba ƴancin ki ne. Ƴancin ki ne. Yini mi yanci. Da wannan katin zaben zaki zaɓi wanda kika san ya cancanta ki zaɓe shi. Da wannan katin zaben zaki yaƙi wasu. A dai wanda ina yi zabe kullu ina ne a gona kai ka bani 10,000 ni na. Gwari ki saurare ni. Kin ga wannan katin zaben da shi zaki zaɓi Saddaunan gobe. Wannan katin idan baki da shi duk yanda kika kai da san ɗan takara ba za ki zaɓe shi ba. Kuma bawan Allah nan shi muke so ya ci wannan zaben ya koma ya ƙara zama akan wannan kujerar. To idan kika sai da wannan katin zaben saboda 10,000 in kika sake kika sayar ba ki ba yin zaɓe. Duk wanda kike so zaben shi ya wuce kin ga kin sayar da 'yancinki a banza. Allah boci To na hana. Na hana. Ke ba ki bari an karu da ke ba, kuma wasu zo ƙarshen hana karu da su. Ni kuma ba zan bari wani ya sayar da katin zaben sa bai rasa zaben Saddaunan gobe. Ni saboda 10,000 ne zan ki in zabi Sodona da gobir namu. Seneta na Allah ba zan sai da maka ba. Allah zai haje katin zabe na wanda zan zabi seneta namu. Kar ki bi makauniyar roroma. Ka tafi ka ba mu wuri. To yayi. In dai akan shi ne ta suka bani guri. Ba a siyar ba. A'a baba. Tafi ka bani guri. Ai ba zan dawo nan ba. Kar
ka ƙara Allah ya so. Ba magana ki. Allah ba zan sai da kati ba. Ya ji kunya. Amini. Allah ba zan sayar ba. Don me zaki siya? Sodona da gobir ya fi 10,000 ya fi 50. To, ba shi yasa na hana yi ba. Dangole da sodona. In Allah ya yarda. Bari in je in ci sakora na. Baki karɓi kayan miya. Ka bari shi kawai. Ka turo yaro ya zo ya karɓa maka. Da tumatur da albasa ka hada. To shi kenan. Ba yanzu kika kwantar min da hankali. Amma saboda 10,000 banza mutane kun je kuna sayar da 'yancin ku saboda 'yan kuɗin da ba su takara sun karya ba.